بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci gaba da karatunmu na nahawu na alfiyatu bin malik a yau insha Allah za mu yi darasi na 20 kuma za mu tashi wa rafa'u mubtada'an bil ibtida kadhaka raf'u khabarin bil mubtada والخبر الجزء المتم الفائدة كالله بر والأيادي شاهدة ومفردا يأتي ويأتي جملة حاوية معنى الذي سقط له. ورفعوا مبتدأ بالابتداء malamin nahau sun yi wa mubtada raf'a bil ibtida da ibtida'i wato kasancewansa farkon magana shi yasa ya zama marfu'i. In ka ce at-talibu mujtahidun man ladhi rafa'a at-talib sai ka ce al-ibtida. At-talibu ka baka ce at-taliba ko at-talibi ba, to me yasa zama marfu'i saboda ya zo a farkon magana. Kaga in ka ce ja'a at-talibu man ladhi rafa'a at-talib shine al-fi'l, to anan kuma at-talibun a farko yazo, to ibtida din shine me, shine war abinihin at-talibu wato ainihin raf'a. Sai ce kazaka raf'u khabarin bil mubtada, haka nan yi wa mubtada raf'a shi abuna yi wa khabar raf'a shi kuma da mubtada ne. Idan ka ce at-talibu mujtahidun, to shi ko mujtahidun man ladhi rafa'ahu sai ka ce al-mubtada. Mun fahimta? Wato al-mubtada huwa alladhi rafa'a al-khabar wal ibtida huwa alladhi rafa'a al-mubtada. In ka ce at-talibu mujtahidun, at-talibu ne ya zama marfu'i li'annahu mubtada lil ibtida saboda an fara magana da shi. Mujtahidun صار مرفوعا لأنه مرفوع بالمبتدا. ما الذي رفعه؟ المبتدا. مبتدا شيء مسا رفع. haka galibin malamin nahwu suka tafi cewa al-mubtada marfu'un bil ibtida wal khabaru marfu'un bil mubtada, amma akwai wanda suka tafi cewa al-mubtada marfu'un bil khabar wal khabaru marfu'un bil mubtada, yani tarafa'a, kowanne yayi wa dan uwansa raf'a. ما الذي رفع المبتدا خبر وما الذي رفع الخبر مبتدا. mun fahimci wannan baitin. Sai ce wal khabaru al juz'ul mutimmul fa'ida kallahu barrun wal ayadi shahida. Wal khabar shi kuma khabar al juz'ul mutimmul fa'ida, wani bangare ne na magana mai cika fa'idar magana. Huwa al juz'ul mutimmu lil fa'ida. In kace at-talibu kai shiru bara mu fahimci komai ba. In kace Allahu kai shiru shi ma ba abin da za mu fahimta. Man ka ce Allahu ghafurun, at-talibu mujtahidun, to kaga mun fahimci at-tajiru rabihun. Kana kawo khabar to shine zai cika ta maka ma'anan wato jumla din gaba ɗayanta. Saboda haka kenan la tatimmu al-fa'ida min al-mubtada illa bil khabar. Sai ka hada da khabar din sannan zaka samu wato fa'ida. Ka ce at-talibu dalibi sai mu ce to me? Amma ka ce mujtahidun mai kokari ne, kaga maganan ta fito kenan. Mun fahimta? To shi yasa ba a ambaton Allah da suna mufradi. Ka ce Allah Allah, to me kace? Kana ta kiran Allah me? Amma in ka ce Allahu ghafurun ko Allahu akbar, kaga Allah mai girma ne, kaga ya zama akwai fa'ida a ciki. Sai ka misali ya ce kallahu barrun wal ayadi shahida. Misali ne na me? Na mubtada wal khabar. Kallahu barru, in kace Allahu barrun, Allah mai kyautatawa ne. Allahu mubtada barrun khabar. Allahu mubtada'un marfu'un bil ibtida, khabarun kuma ay barrun kuma khabarun marfu'un bil khabar. Sai dai ba ali irabi da wannan, amma dai abinda ake so akwai mana anan kenan. So aka ce Allahu mubtada'un marfu'un bi dhammati zahira, barrun khabarun marfu'un bi dhammati al-zahira, haka ake li'irabi. To wannan kafun din kafu tashbihi asalin ta harfu jarrin ne ko? Harfu jarrin ne. To amma anan ba ta yi jarran ba saboda me? Saboda in ta yi jarra za ta bata mana misalin gaba ɗayansa. Za ta bata mana misali. In ka ce kallahi barrun, kaga Allahi na yanzu bai zama mubtada ba. Ya zama ya zama majruri ne kawai bil kafi. To anan ba za ka yi masa jarran ba, hikaya za ka yi. Hikaya. Kaɗin nan tana gefe, Allahu barrun jumla ne, saboda haka kenan alkafu adatu tashbihi, Allahu mubtada marfu'un bi dhammati zahira, barrun khabarun
مرفوع بالضمة الظاهرة سيكتي والجملة من المبتدأ والخبر في محل الجر مجرور بكاف التشبيه. فذاك أبنى إراب المحل ذاك. ذاك أنا حكاية كي كنا حكاية نكاي. ذاك بذاك تنجا معنا بكمان نمكي سورة المؤمنون سورة المؤمنون سورة الكافرون سورة المنافقون مكتب رامو سورة المؤمنين ده حكاية نمكي. نفاتا أمبانيتا. سيتي والأيادي شاهدة. hannaye suna masu shaida. Al'ayadi jam'u aidin ne, ko dai zama hannaye yake nufi ko kyauta yake nufi, don kyautan ma ana ce masa me, laraba suna ce masa yaddun, saboda ana miƙa alheri da me da hannu. Iza marra bi yawmun wa lam attakhiz yadan wa lam astafid ilman fa ma zaka min umri. Saboda haka yadan yana nufin kyauta. So abin nan wal ayadi al ayadi kaga shine mubtada din kenan. جميع واو والأطفين ذاك الأيادي مبتدأ مرفوع بالضمة المقدرة على الياء بالضمة المقدرة الياء منع من ظهورها الثقل بعد تأذر كوكولا الأسماء المنقوصة منع من ظهورها الثقل. الأسماء المقصورة منع من ظهورها التعذر. ذاك الأيادي مبتدأ مرفوع بالضمة المقدرة على الياء كوكتي على آخره منع من ظهورها الثقل نوي شي هنا أسا ضمة دون ذاك يفدا كتي الأيادي شاهدة أما يا نوي بالعربي بزي يفدا وانا بزي فدي wannan ba to sai kace al-ayadi shahida kaman al-qadhi ne. amma idan maqsuri ne kaman al-mustafa qadimun kaga mustafa kaga mubtada ne marfu bi dhammati al-muqaddarati ala al-alif mana min zuhuriha at-ta'azzur. muka ce ma'anan ta'azzur shine me abinda bai zai yiwu ba. at-ta'azzur faskara kawai bai zai yiwu ba, don ba yanda za a yi wannan alif din ka masa me ka masa dhamma, kana masa dhamma ya koma hamza ya tashi daga sunansa alif. saboda haka wannan bai zai yiwu bane ma kwata kwata, irin su al-fata da sauransu. shahida shine khabarun shahidatun ne ko khabarun marfu'un bi dhammati az-zahira. to wannan misali ne na al-mubtada wal khabar. sai ce wa mufradan ya'ti wa ya'ti jumla hawiyatan ma'ana alladhi siqallahu. to shi khabar din wa mufradan ya'ti yani ya'ti mufradan yakan zo mufradi, kamar duk misalan da muke yi nan kaga mufradi ne. idan kace zaidun qa'imun kaga qa'imun mufradi ne. at-talibu najihun at-tajiru rabihun ar-rajulu salihun duka wannan khabar din mufradi ne ko salihun rabihun tajirun najihun da sauransu. to sai ce wa ya'ti jumla kuma yana zuwa da ma'anan jumla, kuma zai iya zuwa mubtada zai iya zuwa jumla. to jumlan ne sai ce hawiyatan tana mai tattaro ma'anan lazi siqat lahu, ma'anan wanda aka koro jumlan don shi. wato ma'anansa shine an takuna aljumlatu murtabidatan bid-damiri ya'udu ila al-mubtada. dole sai an samu damiri da yake koma mubtadan. to jumlan kuma kala biyu ne, akwai jumla ismiya akwai jumla fi'liya. in kace zaidun qama abuhu baka ga hu ba, to hu din ne yana komawa zaidun ne. zaidun mubtada qama fi'l madhi mabniun ala al-fathati لأنه لم يتصل به شيء. أبو فاعل مرفوع بالواو لأنه من الأسماء الستة، وهو مضاف هو ضمير متصل مبني على الضم في محل الجر مجرور بالإضافة. سكت الجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر مبتدأ. فذاك قام أبوهم قبائل جملة خبرية شيني خبرنا نزيد. تو كاغا أنسى هو. amma in kace zaidun qama abun baka ce abuhu ba baka sa hawa, to ba wancan zaidun kake ba da labarin sa ba kenan. don ka ce zaidu baba ya tsaya ta wani baban, ai ba labarin zaidu kake bayarwa. ai ka ce qama abuhu ko najaha akhuhu ko najaha ibnuhu da makamancin wannan. a samu wani damiri dai da yake haɗe mubtada da ainihin khabar. ka fahimta? ko kuma ka ce zaidun qa'imun abuhu, ko qama abuhu ko qa'imun abuhu. ibrahimu najihun waladuhu, kaga hudin nan zai komawa ibrahim. kaga najihun
waladuhu, kaga wannan zai koma wajen abun nan ne babin abun nan jumla ismiya. to sai dai wannan khabar din, wannan qa'imun din akwai damiri a cikin sa shi ma'ana shine yayi wa wancan abun nan din abun nan rafa, wato ismu fa'il ne ya amalu amala fi'li. kaga zaidun qa'imun, kaga mubtada wal khabar, sai ka ce abuhu, kaga fa'ili ne. ما الذي رفع هذا الفاعل؟ هو اسم المفعول، اسم الفاعل na qa'im. mun fahimta? to idan kana son ta zama jumla ismiya sai ka ce zaidun abuhu qa'imun, zaidun abuhu qa'imun. kaga zaidun mubtada, abuhu zaidun mubtada al-awwal, abuhu mubtada thani, qa'imun khabar. sai ka ce al-jumlatu min al-mubtada ath-thani wa khabarihi fi mahalli raf'i khabaru li-mubtada al-awwal. sai zama jumlan gaba ɗayanta jumla ce ismiya fi mahalli raf'i tace khabar na wato mubtadan farko din. so zaka dole sai an samu zamiri. kaga da kace abuhu din nan hudin ne yana komawa zaidu din, shine ma'anan wato hawiyatan ma'anan ladhi siqat lahu. to zamu dawo kan mufradi, wannan hine kunu jumlatan. sai ce wa in takun iyyahu ma'nan ikhtafa biha kanulqillahu hasbi wa kafa. wa in takun iyyahu, idan wato jumla din ta zama ita ce mubtada din kenan. wa in takun ay wa in takunil jumlatu iyyahu ay al mubtada, idan jumlan ta zama ita ce ma mubtada ma'anan a wajen ma'ana, ikhtafa biha, sai a isu da jumlan ba sai an kawo wani zamiri ba. yani la nahtaju ila dhamirin yarbitu bayna al mubtada wal khabar, لأن معنى المبتدا هو معنى الخبر ومعنى الخبر هو معنى المبتدا. abin nan ma'anan khabar in shine ma'anan mubtada din. sai ce ka nutqi Allahu hasbi wa kafa, wato nutqi Allahu hasbi. kaga nutqi magana ta, abinda nake faɗa Allahu hasbi, Allah ya isa mini. kaga Allahu shine me, shine mubtada din, hasbi kuma khabar. to kaga wannan khabar ne dukkanin su al-mubtada thani wa khabaruhu fi mahalli raf'i khabar al-mubtada awwal shine nutqi. nutqi shine mubtada al-awwal, wato abinda nake faɗa Allah ya isa mini, Allah ya isa mini shi nake faɗa. kaga shine ma'anar maganan kan kenan. qauli la ilaha illallah, la ilaha illallah qauli. kaga duk yanda ka juya shi zai iya me, zai iya bada ma'anar mubtada. to shi yasa nan ba a buƙatan ka kawo wato wani zamiri. haka nan kafa, nutuki Allahu hasbi wa kafa. nan da yace hasbi, wannan yawon din ba dole sai ka sashi ba, za iya cewa nutuki Allahu kafa, abin da nake faɗa Allah ya isa, Allahu kafa. kaga qauli Allahu qadirun, qauli Allahu qadirun, abin da nake faɗa Allah mai iko ne. to Allah mai ikon shine ma'anan mubtadan, don shine kake faɗan, shine abin da kake faɗa. to nan ba a buƙatan ka kawo wani zamiri da zai komawa wato mubtada na farko. kun fahimci bambancin? saboda ma'anar maganan duk ɗaya ne. qauli Allahu qadirun ko Allahu qadirun qauli, duk me kake faɗa Allah mai iko ne, Allah mai iko shi kake faɗa. kaga duk ma'anan ɗaya ne kenan. shi yasa suka ce anan ba sai an kawo damiri ba. mafhum? wal mufradul jamidu farigun wa in yushtaqqa fa wa dhu dhamirin mustaqin. to mun dawo kan mufradi. shi mufradi bai da wahala a wajen wato khabar ɗinsa. to sai dai akwai wasu abubuwa da malamin nawa suke kwakulowa wanda kai ba a gansu a zahiri ba, kuma ba sa fita al-irabi. wal mufradu, shi mufradi yani khabar, mun ce al-khabar imma an yakuna jumlatan aw yakuna mufradan. to jumlan nan kaga tana iya zama jumla ismiya, tana iya zama jumla fi'liya. to sai muka ce mufradin shi ma zai kasu kashi biyu. shine ma'anan wal mufradul jamidu farigun wa in yushtaqqa fa wa dhu dhamirin mustaqim. wa abrizanhu mutlaqan haythu talama laysa ma'nahu lahu muhassala. wa akhbaru bi zarfin aw bi harfi jarnawin ma'na ka'inin aw istakan. ولا يكون اسم زمان خبرا عن جثة وإن يفيد فأخبره. والمفرد شي مفردي وانا با جملة با. الجامد إذا زما سندرريني wato ghairu mushtaq, ba an tsago shi daga wata kalma bane. farigun, bai da komai a cikin sa, bai da dauke da zamiri kwata kwata, shine ma'anar farigun. fonko ne shine farik. in an ce kalamun farik, maganar shirme wanda ba ta da ma'ana.
to da haka al-mufradul jamidu farighun, wato mufradi sandararre wanda ba an tsago shi daga wani waje ne, farighun fanko ne, bai da wani bamiri da ya kumsa a cikinsa, kamar ka ce abun ko akhun ko jaddun, to wannan bai da wani bamiri a cikinsa. kamar a ce zaidun jadduka to jaddu din nan ba wani huwa a ciki, ko akhu din nan ba wani huwa a ciki, domin akhu daga ina aka zago shi ba wanda ya sani. sai dai ka ce akhwani, ikhwa, ka ce ukhuwa, in za ka nemi mazani sai ka ce ukhuwa, to ai kana danganta yan uwantakan zuwa ga akhun ne, ukhuwa ka ga nisba ka kawo, saboda haka akhunsa, haka abun sai ka ce ubuwa, babantaka. saboda haka abun ba ka ce aina kaza, kaga wannan ghairu mushtaq ne, jamid kenan, to ba zamiri a cikin sa. sai ce wa in yushtaqqa, in kuma an tsago shi fa huwa dhu bamirin mustaqin, to yana dauke da zamiri wanda yake boyayye, shine ma'anar mustaqin. idan mushtaqi ne akwai zamiri a wato a tare da shi, kamar ka ce qa'ilun zaidun qa'ilun, zaidun mai magana ne, qa'ilun ba daga alqawlu aka zago shi ba, to akwai huwa a cikin sa. ko kuma ibrahimu talibun, kaga talibun daga at-talab shine nema, to kaga talibun akwai huwa a ciki, akwai huwa a cikin sa. to kaga idan ya zamana jamidi ba a dauke da zamiri, idan ba jamidi ba kuma in mushaqqi ne yana dauke da zamiri. jamidi kaman ka ce zaidun akhuka ko abuka ko jadduka, duka wayannan tunda ba mu san inda aka tsago su ba, to ba zamiri a ciki kawai, shine ma'anan farik. to amma shi kansa jamid din idan yana dauke da ma'anan mushtaq, to akwai zamiri a cikinsa. mun fahimta? kaman ka ce Isma'ilu asadun, Isma'il abin nan zaki ne, me kake nufi da zaki ne? kana nufin sadauki ne, shuja. to tunda ko ka bawa asadun ma'anan shuja, to akwai huwa a cikinsa, yanda tadammana ma'anar mushtaq. to anta asadun ai anta shuja'un, to kenan akwai huwa a ciki, saboda ka bashi ma'anan wato ainihin mushtaqi. to amma mushtaqi kaman ka ce zaidun tajirun, kaga tajirun zaidu dan kasuwa ne, to tajirun din nan daga ina ka tsago shi? daga attijara shine kasuwanci, to akwai huwa a ciki. duk lokacin da ka ce zaidun tajirun, to ka kaddara akwai huwa a ciki, ba a bayyana shi bane kawai, ba a bayyana shi ba, saboda haka yana dauke da wannan. to amma suka ce yana daukan wannan ne idza lam yarfa az-zahir, idan bai yi wa suna zahiri raf'a ba shine yake dauke da zamiri, amma idan yayi wa suna zahiri raf'a to ba ya dauke da zamiri. shine kamar mai kenan? kamar ka ce zaidun hasanun wajhuhu, zaidu fiskansa tana da kyau. kaga in ka tsaya zaidun hasanun, to akwai zamiri cikin hasanun, huwa. amma ka ce wajhuhu, to yayi wa fa'ili raf'a. kaga yanzu huwan nan babu ita anan, domin suna zahiri ya tsaya a mahallinsa. kaga zaidun mubtada, hasanun khabar, wajhu wa zai min li'irabin sa? zaidun mubtada, hasanun khabar, wajhuhu me li'irabin wajhuhu? wajhu fa'il marfu'un, wajhu fa'il marfu' bi dhammati az-zahira. ma alladhi rafa'ahu shine hasanun, wannan sifa mushabbaha din, ta'amalu amala nafsiha. mun fahimta? saboda haka kenan shi yasa khabar wanda yake kunshe da zamiri, sai idan ya zama dama yajri majral fi'l, yana gudana ne yanda fi'ili yake gudana, yana aiki irin na fi'ili, shine ismul fa'il, ismul maf'ul, sifa mushabbaha da ismut tafdhil. idan kace zaidun tajirun, kaga tajirun din na ismul fa'il ne, to akwai zamiri a cikin sa. in kace zaidun madrubun ko maqtulun, kaga ismul maf'ul ne, shi ma akwai huwa a ciki. in kace zaidun farihun, kaga sifa ce mushabbaha, shi ma akwai
akwai zamiri a ciki. In ka ce zaidun afdalu ko ahsanu ko aktharu ismu tafdhil, to shi ma akwai me, akwai huwa a cikinsa, akwai huwa a cikinsa. To dukkanin wanda suke da wannan huwan, to kowanne yana aiki irin me aikin da fi'ili yake yi. Shi ne za a ce maka ya jari majaral fi'ili. To wannan shine yake kunshe da bamiri, kuma shine wanda yana iya yi wa fa'ili mai raf'a. Don ka ce zaidun ɗalibun akhuhu, zaidun mubtada ɗalibun khabar akhuhu kuma fa'il. Man lazi rafa'a al-fa'il ɗalibun ismul maf'ul. In ga aka iya cewa madrubun akhuhu, madrubun zaidu an bugi dan uwansa, kaga akhu din nan fa'il ne na madrub. Madrub din khabar ne kuma ya amalu amala fili, yana aiki da kansa, shi kansa yana aiki. Huwa allazi rafa'a abin nan na'ibul fa'il din nan. To da hakan kace madrubun zaidun mubtada madrubun khabar akhuhu sai zama akhu din nan sai zama na'ibul fa'il ne marfu'un bil wali anna min al asma'i sitta. Kaman kace duriba akhuhu ne, duriba. To kaga madrub shine me, shine wanda yayi wannan aikin. To haka nan hasanun wajhuhu, hasanun wajhuhu. To wa'inna, to amma idza kana la yajri majra al-fi'l, to anan bai zai zama me ba, bai zai zama akwai damiri a cikin sa ba. Kaman kace haza miftahun, haza miftah ismul ala kenan, wannan mabudi ne. Mabudi baya aiki da kansa. Amma an al-fatihu, me ma'anan al-fatihu? Mai budewa. Daga cewa mai budewa nan kasa akwai aiki a ciki. Amma al-miftahu mabudi kuma yana budewa da kansa ne sai wani ya sa ya murda. To ba zamiri a cikin sa. Haza miftahu, miftahu nan farighun ne, laysa fi zamir, ma annahu mushtaqqun min fataha yaftahu, iftah. Mushtaqi ne amma ba zamiri a ciki. Haka nan haza marma zaidin, marma karan bara, inda kake setawa kana abun nan harbi. Ko dai zama ismu zaman ko ismu makan, in inda kake seta ne ko kuma in lokacin da kake harbin ne, to shi ma bai da zamiri, domin me ba shi ne yake aikin ba. Akwai arrami wanda shi yake aikin, shi ne yake kunshe da wato zamiri. Kun fahimci wannan? Wannan karatu ne wanda baya bayyana al-irabi ko in kana fassara da sauransu, ma kuma dai dole ka san shi. Saboda haka wannan shine ake cewa al-mushtaq. المشتق مو فهمتي الجامد المشتق الجامد لا يتضمن ضميرا والمشتق يتضمن ضميرا والجامد يتضمن ضميرا إذا كان له معنى المشتق كمان زيد أسد هنا ده معنى مشتق شي ما زي يتوقع ضميري كاكيتو الجامد لا يتضمن ضميرا إلا إذا كان يتضمن معنى المشتق سينا ده معنى مشتق شي كما المشتق يتضمن ضميرا إذا جرى مجرى الفيل، وإذا كان يجري مجرى الفيل. اسم الفاعل، اسم المفعول، صفة مشبهة، اسم التفضيل. أما إذا كان لا يجري مجرى الفعل كاسم الآلة واسم زمان أو مكان فلا يتضمن ضميرا. ما مسووني وني ضميري أو النهالي. شغوا وأبرزنه مطلقا حيث تلا ما ليس معناه له محصلة. وأبرزنه كفيتو دا shi wannan damirin mutlaƙan saki babu ƙaidi, wato ka fito da shi damirin da ake ɓoyewa ɗin, akwai inda ake fito da shi. Ya ce haisu tala, yayin da ya bi ma laisa ma'anahu lahu muhassala. Ma laisa muhassala, abinda bai kasance abun tabbatar, ma laisa ma'anahu, wanda ma'anansa bai kasance muhassala abun tabbatarwa ba lahu a gare shi. Wato idan shi mushtaqin da ya zama khabar ɗin, ma'anan da yake ɗauke da ita ba yana sauka akan mubtadan bane, akan wani abu daban yake sauka, to ka fitar da zamirin, ka kawo zamirin a ganshi kirikiri. To sai suka ce da yace mutlaqan din nan sawa'un ka umina lafsu am lam yu'man, domin wani lokaci in ka hada jimla sai a kasa gane to waye yayi aikin, to nan dole ka fitar da zamirin. Wani lokacin kuma za a iya ganewa, suka ce to ko za a gane zaka iya fitar da ضميري. مثلا كتير زيد هند ضاربها هو، زيد هند ضاربها هو، زيد هند يا بugeta shi, to huwan nan ko ka faɗe shi ko kar ka faɗe shi an san zaidu shi ya bugi me hindu, saboda haɗin nan, ai haɗin ba yanda za a iya komawa me
ya koma wa zaidu. Saboda ka daribuha, kaga ha din nan zai koma hindu ne. To kaga zaidu shi yayi dukan kenan, zaidun hindun daribuha. Zaidu ya bugi hindu. To amma kada aka cewa huwa, kaga huwa din nan tsago shi daga daribun ne. Daga daribun aka fito da me? Aka fito da huwa. To anan su basriyun, wato mazhaban basarawa, su suna ganin zaka fitar da zamirin ko da duk da cewa babu me, babu matsala ko baka kawo ba. To amma kufiyun suna cewa ba sai ka fitar ba. Kun san nahawu ma akwai sabani yanda ka san mazhaban malikiya da shafi'iya. To sai dai baya wani tasiri ne sabanin nasu. So idan kuma akwai rikici dukkaninsu sun haɗu lalle ka fidda zamirin, kamar zaidun amrun daribuhu. Zaidun amrun daribuhu. Zaidu amru ya doke shi. To wa bugi wani, kila yana na faɗan kai a hausanka za ka iya gane kamar na ce amru ne bugi zaidu. To amma a larabci a'a, zai iya ɗaukan zaidu ne bugi amru ko amru ne bugi wa zaidu. Zaidun amrun daribuhu. Zaidu amru daribuhu ya buge shi. Wa ya bugi wani, ko dai ya zama zaidu ne bugi amru ko amru ne bugi zaidu. To amma in ka fitar da zamirin cikin daribu kace huwa, to mun tabbatar da cewa zaidu ne bugi amru. Kace zaidun amrun daribuhu huwa. Huwan ne yana komawa can baya wancan zamirin. Saboda haka ba yanda za a yi ka iya larabci a ce zaidun amrun daribuhu huwa, a faɗi huwan nan kuma ka ce wai baka gane zaidu ne bugi amru ba, sai ka koma ka sake koyan larabci kenan. Amma idan aka ce zaidun amrun daribuhu, to nan kuma za ka kasa gane waye ne ya bugi wani a ciki, sai dai in ka samu wani dalili kuma, ko kana ga lokacin da aka yi dukan, ko dama an baka labarin ga wanda ya dukan, to kaga sai ka gane. Amma na cewa huwa, to kuma ka san wannan zamirin zai koma me, zai koma wancan, zai komawa zaidu ne na farko. Mun fahimci wannan? Wannan shine ma'anan wa abrizanhu mutlaqan haythu talama laysa ma'nahu lahu muhassala. In dai zamirin, amma da zaka ce zaidun daribun ka tsaya iya nan, to babu bukatan sai ka ce huwa. Amma da kace zaidun daribuhu, zaidun amrun daribuhu, to dukan nan dai zaidu ba an faɗi wanda ya buga, to dole ka fitar da waye ne ya bugan. Cikin su akwai wanda ya bugi wani, to dole sai ka fito da wannan zamirin. In kace Ibrahimu talibun huwa, to ko baka ce huwa ba, ai mun san akwai zamiri a ciki. To in ka ce huwa din me ma'anansa? To nan malamai suka yi sabani, malamai nahwu. In ka ce abin nan Ibrahimu talibun huwa, huwa wasu suka ce abin nan taukidi ne kawai kai, wasu suka ce huwan kuma fa'ili ne, ya zama fa'ili yanzu. Kaga zaidun mubtada, talibun sai ya zama kabar, huwa kuma sai ya zama fa'ilun. Man ladzi rafa'ahu shine ɗalib, sai ta zama abin nan jumla ce fi'iliya a gaban mubtada din. So wannan sabani ne kawai, la yazhar ba iya bayyana a cikin karatu ko a wajen li'irabi ka dinga abin nan, amma yakan bayyana a wurin li'irabi din. Amma kai lokacin da kake karatu, in ba wannan huwan aka fitar ba, ko kuma ya zama an yi wa suna zahiri raf'a ba, to kuma ba za bayyana maka, ba za ka faɗe shi a li'irabi ba. Kawai in ka zo attajiru rabihun, attajiru mubtada rabihun, khabar kawai, ba ruwanka da wani huwa da ke ciki sai ka faɗe shi. Amma kai da ka karanta ka san akwai huwan a ciki. So ina gani za mu tsaya nan sai mu tashi wa akhbaru bi zarfin aw bi harfi jar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan akwai mai tambaya, bismillah.